daga abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba ni in ji shugaba wanda bai ba wani annabi ko mursali gabani na ba. Ubangiji ya lamunce mai ya ba ni cewa al'ummata Allah ba zai halaka da su da yawa. Wannan ba ya nuna cewa ba za a dinga yin fari daga lokaci zuwa lokaci, daga wancan guri zuwa wancan guri ba. Ya zama yunwa ta halakar da al'ummar, Allah ya ba wa aikin Allah wannan namuni cewa ba za a halakar da al'ummarsa da yawa. Wannan gaibu ne cikin gaibu. Me ya sa aka ba shi wannan lamuni? Dama duk al'ummacin da yunwa ake halakar da su. Me hikimar ya zama shi aka ba shi wannan labarin cewa ba za a halakar da al'ummarsa da yawa. Wato saboda al'ummarsa ita ce al'umma ne ko position da tunda Allah ya halitta ba ta samu yawan dandazon bil adama a wata al'umma kamar kamar mutum. To shi ne Allah yake gaya masa cewa duk irin yawan da zan yawaita na al'ummar ka, to na ba ka garantin sai na hore musu abin da za su ci su sha sana. Duk yawan da zan haɓaka nasu ba zan ba su mutu da yawa. Shi ne abin da aka ba su gaba. Kaga wannan gaibu ne kan gaibu. Na'am. Kawai in ne hankali tsaya tunda na ce da to me hikimar a ce Allah ya ce ba za a haka da kuma da yawa ba. Ai waɗanda aka haka da yawa a tsirage ne. Tunda aka ga an ce ba za a haka da ba. An halakar da wasu ke. Wanda wannan muka duba yanzu abinda yake faruwa a wannan kwanaki namu za mu ga yana tabbatar da gaskiyar ma'aikin Allah. Dama shi ne as-sadiq al-masduq al-musaddaq sallallahu alaihi wa sallam. Irin yanda yanzu Allah yake buɗe basirar ɗan adam a yawa da ake samu na bil adam a bayan ƙasa, in za a bar abin ya ci gaba da haka ba ta Ubangiji ya kawo wani ɗauki ya kawo wani tallafi ba, sai a zo a wayar gari lokacin da zai zama abinci ya yi kaɗa a bayan ƙasa. Ɗaya ko Najeriya nan ka ɗauke ta. Yanzu nan da shekara 50 mutum da ake iya tsawa a Najeriya. Shekara 50 da wuce mutum da wani a Najeriya ba. Sun kai mutum miliyan 50? Ba su kai ba. Nan da shekara 50 da ta wuce. Population na Najeriya ba na jin ya kai miliyan 50. Amma a yau a zamanin mu yanzu ya ake ƙiyasta population din Najeriya miliyan 170. Wasu na da cewa an tafi an tasan ba 200. To wannan Najeriya ke da kuma. To haka duk sauran duniya suke. To sai ka duba kuma sai ka ga yanzu irin dabaru na noma ta zamani da Allah ke kawo ba wuri ƙanƙani. Sai a yi hanyoyi na dabaru na fasaha na zamani aka amfani da su wurin da bai fi amuri buhu goma ba, sai a samu buhu ɗari a gurin. Kuma a maimakon ma kekiyar gona da sai an samu a da za a yi wato noma mai kauri, yanzu a cikin ɗaki ma sai a yi noma. Yanzu noma ta zamani ta zama irin yadda ake ajujuwa na ɗalibai, yanzu haka ake ajujuwa na shukoki. A cikin ajujuwa ake shuke-shuken. Kuma a noma a cikin aji guda a noma abin da hektoci na gona ta al'ada ba za su fara da shi. To wannan ni duk yayin da na kalli irin wannan ci gaba da ɗan adam yake samu ba abin da yake zo min sai wannan alƙawarin da ake sai ga daga wannan fassara mana wannan alƙawarin yake da aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallam ba cewa ba za a bari al'ummar mu al'ummar annabi Muhammad ta halaka da yawa.
shine yanzu ana ƙara yawan kuma Allah yana ƙara buɗe basirar ɗan adam yanda yana da haɓaka abinci a bayan ƙasa. Kuma Ubangiji daga abin da yake ɓance ni da shi bai ba wani ba a gabanina, Ubangiji ya dan amu nasara. Nasara tana hannuna da ni da al'umma ta. Wannan bayana in an fita fagen daga yaƙi ɗaya biyu a samu wato dagar ba ta yi daɗi ba kamar hurin wannan bai hana a samu irin wannan. Amma abin da ake magana wannan wato ma'arakar ce. Abin da shugaba yake faɗa akwai bambanci tsakanin ma'araka da kuma harbi. Shi mujimalin gwagwarmaya da gwamzawar ta gaba ɗaya ita ce harbi. Amma abin da zai faru daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci a cikin harbi ɗin to ma'araka ake kiransa. To da haka za a iya samun ɗan ma'ariku waɗanda za a iya rufa al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za a raba su a yakin baki ɗaya. Shi ne abin da ake in ana yaƙi ai ana gwamzawa ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, sai a shekara goma, sai a shekara ashirin yaƙi ne guda ɗaya ana yaƙi. To da haka wannan gaba ɗaya mujmalin shi ake kira harbi. Wannan kuma gwabje-gwabjen da ake yi na tsawon wannan shekarun a cikin shi wannan harbin su ne ma'ariku. Daga zai yi a iya samun ma'ariku rana ta ɓaci a cikin ma'ariku. Amma a harbu a ƙarshe bayan duk gwabje-gwabjen a ce kuma an zo an yi galaba da mu to sai dai in ba mu ɗin ba. In ka ji an yi galaba da ummatu Muhammadin to ba ummatu Muhammadin. Bata amsa sunan ta ba. Kamar ummatu Muhammadin ta ƙarshe ƙarshe ta zamanin da ɗan abin da ya gabace ne. In mun duba ai za mu ga ta harbin ba a ma'arku ba a harbin a hurubin ma an gallabe mu. Ƙalla ƙasar musuluncin da waɗannan turawa ba su gallabe ta ba. Sun ci ƙarfinta, sun mamaye ta, sun gallabe ta, sun mata mulkin da ba za ta. Ƙalla na ta ainihin kusan da ya zama duk ƙasashen musulunci a cikin kashi 90 cikin 100 na ƙasashen musulunci kusan kashi 98 cikin 100 duk suna ƙarƙashin mulkin Baba. An kasa wa kandasu wasu ƙarƙashin Faransa, wasu ƙarƙashin Ingila, wasu ƙarƙashin Portugal, wasu ƙarƙashin Jamus, haka haka suka raba garin ƙasashen musulunci. To in ka ga an yi galaba da al'umma haka irin wannan galaba shamila a harbu to al'umma ce ta sauka daga layin da ta. Amma muddin al'ummar tana nan a kan layin shugaban sallallahu alaihi wasallama to za a yi ibtila'i gare ta amma a gwabje-gwabje a ma'aliku amma ba a harbu. Wannan shi ne abin da shugaba ke khususiya ce tasa Allah ya ba shi wato kuma da shi da mu al'umma ta sa. Haka na al'izza Ubangiji ya ba ni kowa ya man kana yuridu izzata falillahi izzatu wa li rasulihi wa li mu'minin. Daga ita wannan tana da khususiya ta wannan al'umma ta sayyidina Rasulullah. Daga ashe a yanzu da muka tsinci kanmu a maimakon izzu muka tsinci kanmu a cikin dullu ashe akwai tambaya ba muna kan layi Allah bai taɓa alƙawari ya saba inna Allah la yukhlifu al-miʼad. Daga in muka ga sauyi ba Allah ne ya saura ba mu muka saura inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi-anfusihim. Wannan halin na asalanci da wulaƙanci da rauni wanda al'umma take ciki a wannan lokaci namu shi ne babbar shaida ta cewa al'ummar makirocin da ta sauka da kan gwadabin sayyidina Rasulullah an sauka da kan irin layin na Muhammadiyya.
banda za a yi muna al'ummatu Muhammadin tana kan turbar Muhammadiyya tsalla ya zama Allah ya sallar da makiyar hajji alƙawarin wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuma zai sa Allah ya faɗa da musulmi Allah ya shirya da mu Allah ya gada da mu dan ka shukur gwamnati muna son ne dawo mu dawo kan wannan na'am ni zan kiwo muku to mu komo gida mun yi nisa gabarin koyarwar ta shugaba mu komo kan ta ba bisa san kai ba na'am in zan ba ku amsa ta kai sai da shi babban abin da al'umma take kishuwa inda al'umma take kasu kuma wato hamadar a yau kishuwar sufanci take ƙamfar sufanci take a koma kan sufanci a koma kuma tarihin al'umma tarihin ummatu muhammadu lokacin da sufanci zama shi ne a mamaye da al'umma a duba wannan shi ne al'asrul dahr zamani mafi kuwaya mafi ɗaukaka ga al'ummar shi ne zamanin da ya zama sufanci shi ne da su tiyarin al'umma mafi yawan ummatu muhammadu da su a yau a wannan zamanin ne aka dinga gwaji daurorin kafirci ana tafiyar yaji da su a wannan zamanin ne aka dinga karkata tutar la ilaha illallah muhammadur rasulullahi daga mahudar rana zuwa mafaɗar ta amma tun daga sanda wahabiyya ta zo ta yi baran ɓangaren cikin al'umma daga zulmi ne zuwa zulmin da ya fi shi musulmi suke mai daga rauni ne zuwa raunin da ya fi shi kuma ko najeriya ka ɗauka ita kaɗai ta shi mayar wasu gani kafin shigowar wahabiyya ya musulunci ya ga sana ya kwarjinin musulunci ya kwarjinin musulmi ya ƙarfin musulmi a sana daga shigowar wahabiyya kuma zuwa yau wani ƙasƙanci ne bai samu musulunci ba a sana wani rauni ne bai samu ba da ka abin a fili abin da yake a Najeriya ne shi ne a duk sauran ƙasashen musulunci ana kaɗaice da ta shaƙe musulunci ta makuri ci gaba musulunci a bayan ƙasa farkon abin da za ta yi dama illar da za ta fara yi muku ko musulmi ta fara rubuta ƙwaƙwalwa babban illar wahabiyya ke nan sai ta hauka ta kudu saboda bayan da za a mai hankali ne da hankali da wahabiyya ba a in ka ga mutum yana wahabiyya ta ga ba lalata ƙwaƙwalwarsa sannan ta sa Allahu akbar al'ummar da ta zama haukaciya ku me za ta tsira da babu za ku tsira da babu haka na ubangiji ya bani baiwar jefa razani a zukatan maƙiyana inda duk rinduna ta take ubangiji yana jefa razani a cikin zukatan maƙiyana wato gurgurdan tafiyar wata daga abin da ubangiji ya bani in ji shugaba wanda bai ba wani annabi ko mursali gabanina ba ubangiji ya halatta mu ga ribace-ribacen yaƙi ni da al'ummata wadda duk an yi tariki a kwanakin baya kuma ubangiji ya halatta mana abu da dama ya ba mu shi a ɓagas a bilis mu ummatu muhammadu daga abin da ya ƙunta ta tsananta a musu halimatun da sun gabace yanzu kamar tuba an yi al'ummar da Allah ya ɗora mata in kana so ka tubar wa Allah in ka yi wani laifi kana so ka tuba kuma Allah ka tubar ka wato hukuncinka ba istighfari ne ka kashe ka ga shi ne a cikin alƙur'ani uktul wasu abanu isra'i wannan shi ne a matsayin tubar nasu shi ne a matsayin istighfarin nasu kashe kansu amma mu yanzu ka gani kalma ce ƙwarar za su furta astaghfirullah astaghfirullah shikenan ba a ce ma ko mari ka ba kai
komin tsiri ba ka ciki ba shi kuma sunan kalma ce kullum za ka faɗa Allah shi ke nan in ya ga da gaske kake ya faɗa cewa za ka kullum Allah na tuba in ya ga ba da wasa kake ba da gaske kake shi ke nan ya faɗa tuba Allah ya biya bukata amin ta shi gurbin mati daga kunce-kunce na shari'a an yi al'ummar da idan najasa ta taɓa tufafinka to inda duk ta taɓa babu wani abu da zai tsarkake wannan najasa sai dai a reɓe shi a sa a maka shi ta tsaye amma ba za ka wanke da kowa amma mu yanzu kowace irin najasa ce ta samu tufafinka ruwa za ka sa in ka tsaftace shi ke da kawo Allah ka tsaftata ka tsarkake wajen kisan kai akwai al'ummar da a shari'arta wato hukuncin da Allah ya saukar su ne rubutun ne zaɓi ɗaya ne kuma in dai an yi kisan kai to sai an yi kisansu ko da ganganci ne ko da kuskure ne ko da niyya ko ba da niyya ba in dai wani ya kai wani lahira to ko ta kawo da uzuri ne shi ba sai dai a shi amma ummatu Muhammadin aka ba mu tsari ga diya da kisansu hatta a na gangancin ma rahamar Allah ta shafi kuma wani kuma ta gani ta na wani kuma mu ummatu Muhammadin daga abin da Allah ya fifita ni da shi ya kibance ni da shi a tsakanin sauran annabawa da manzanni wannan addini shari'a ta ƙarshe da Allah ya kawo da ita zuwa ga wannan al'umma ta ƙarshe Allah ya saukar da hukunce-hukunce sauƙaƙa ubangiji bai sanya mana ƙunci ba bai sanya mana wahala ba a cikin addini in ka ga musulmi ya musulunci ya ƙuntata gare shi to shi ya ƙuntata wa amma Allah bai ƙuntata wa ba ya rage maka yadda ka ɗebo wa kanka in ka ɗebo wa kanka da sauƙi shi ke da yawa su in ka ɗebo wa kanka da zafi ne maka ba shi ne maki Allah ke maka ne ya zai yusufu daga ƙarshe ke faɗa wani ne shaddar dina adam inna ba ce wannan addini na Allah da Allah ya kafa musulunci da ka kunta ta ka ku da ku ce duk wanda mai kuskura yi ganganci ya tsananta sai za mu fara kansa na wannan addini manzo Allah ya ce ba wanda zai za ku fara kansa na wannan addini musulunci ba ce sai Allah ya sanna addini ya faka kansa in ka tsananta kanka addini to Allah zai kuntata maka shi ya tsananta maka shi yadda ba za ka iya karɓar su a haka ba shi ma dai yana duk daga sharrin wahabiyya ɗan kullum ba za ku duk ta tsora da ta kuntata komai haram komai bid'a komai bid'a komai shirka komai shirka kai ka ce Allah bai saukar da kai so a komai sai sun kuntata wa su kore baye su ɓatar da baye su halakar da baye su kashe baye tun suna yin abin da baka da baka yanzu hannun zo zamani da aikace suke sun gobare duniya da musibar ta'addanci inda duk kuka ji waɗannan ƙungiyoyin na ta'addanci an tafi babu a can an yi kan mai uwa da wadi an zata yara sashi a rata ta tattata an kashe mutane a nan an kwantar da mutane a can an yanka su kamar ragunan wallahi duwa a biya ce ba wata hanya a hanyoyin musulunci da take wannan ta'asar a bayan ƙasa sai wannan abin da ya ɗaya wahabi ita ke nan abin mamaki munafunci ya game al'umma ana ji ana gani ba zamanin da sharrin mamaki ya yi bai da ƙara irin wani zamanin namu amma ba zamanin da ake munafunci ake tila mata gata irin wani lokaci yanzu mu dinnan duk mun zama ƴan bora mun zama baƙi mun zama marasa gani mun zama marasa gata
'yan wahabiya su ne 'yan mene su ne 'yan gata su ne masu ƙasa su ne masu ƙulla su ne masu kwancewa kuma ga irin ta'asar da suke yau shekara saboda goma a ƙasar nan sun hana ƙasar nan ta zo na lafiya amma yau ba wanda gwamnatin Najeriya take so ilimin wahabi babu kuma wanda yake cin gajiyar gwamnatin Najeriya ilimin wahabi ba kuma waɗanda aka danne ake ƙasƙantarwa a Najeriya irin ɗan ɗariƙa irin mu'jizozin da mutanen zamaninsu za su samu wato nutsuwa zuwa gare su zama sun bada gaskiya da ɗannan manzanni na Allah sun tabbatar cewa tabbas wannan manzo manzo ne daga Allah wannan jakada ne daga Allah haka ubangiji ya tashi aiko manzanni ba haka yake aiko su ne yana aiko su tare da goyon baya tare da ƙarfafa tare da dafawa takan ba su ma'ajizu da ayatu waɗanda za su bayi al'ummar zamaninsu kowa ya san cewa wannan bawan ba wani ne a bayansa ba sai na ƙarfi ba ƙarfin kansa ba ne bayan kansa ba ne ba wata tsatsuma ce ba saboda duk tsatsumar a kowane zamani akwai masu tsatsuma-tsatsuma akwai masu tsafe-tsafe a kowane lokaci amma annabawa in sun tashi abin da Allah yake turo su da shi buwayar matsafin suke buwayar masu tsafe-tsafen da tsafe-tsafen suke wannan shi yake nuna cewa ba jinsin abin da waɗancan suke ga dalilin wani ƙarfi ne na daban wanda shi ne mai sitiyarar dukkanin kawo da dukkan rayuwa wanda shi ne ya fi zai ta rayuwa to annabawan nan Allah ya kan zaɓa musu mujizozi kala-kala ko da annabi sai Allah ya dubi irin abin da ya sa yake tashi a zamanin in an tashi aiko shi da bakar damiyar mujiza sai ta zama irin jinsin wannan abin da yake tashi a zamaninsa zamanin annabi Musa tsagi shi aka fiye daga da aka tashi aiko annabi Musa sai aka aiko shi da mujizozi masu gigi ta hankali kuma a irin layin da yake kama da tsari kamar kalbin ayani aka aiko shi da mujiza a jinsin abin da suke ganin suna da gwanintar tsaki a kansa ya zo ya baje tsakin nasu don nan mujiza a zamanin sai na isa ilimin likitanci ya yi tashi ya yi ci da ɗan adam ya samu cigaba a wannan lokaci suka agabta da sauran zamanin da suka gabace shi an samu ci gaba na ilimin likitanci a zamanin da Allah ya tashi aiko annabi Isa sai aka aiko shi da mu'jizozi waɗanda suke kama da irin abin da yake tashi ake yi a zamanin na daga gwanintar likitancin ya zo shi ma ya gaji da likitancin zamaninsa ba likitan da zai iya raya matacci shi zai raya a lokacin babu likitan da zai raya zai warkar da makaho shi zai warka babu likitan da zai warkar da kurma a zamanin shi zai warka babu likitan da zai warkar da ni albaras a zamanin shi zai warka to haka Allah ke zaɓa annabawa irin goyon bayan da ke ba su na ma'ajizu shugaba ce ni kuma wa inna ma kana ladhi utituhu wahya aw Allah ko dai bayan Allah ce ni kuwa abinda Allah ya bani bakan da mai mu'jiza ta wace ita ce wace babu kamar da dukkan ma'ajiz da Allah ya bani sai Allah ya sani wahayin da Allah ya saukar gare ni da Qur'ani shine babban mu'jiza da Allah ya bani ta da cewa shi ma an ba shi daga dukkan nau'o'in ma'ajiz da aka taɓa yi wasu annabawa sai ka ci shi ba
adadin annabi Musa ba irin mu'jiza da sayyidina Rasulullahi ya gwada ba irin da annabi Isa sayyidina Rasulullahi ya gwada ba ɗaya ba ba biyu ba kai a dukkanin su ma ma'ajin da suka yi sayyidina Rasulullahi ya yi waɗanda sun dama sun yi sannan kuma aka ba shi irin tasa wacce ba a ba su ba ya zama a mayar da shi kansa littafin da aka sauka masa ya zama shi ne babban mu'jizar tasa wanda ga shi nan tun da lokacin da ya sauka har zuwa yau babu mu'jiza a musulunci kuma an alwala ga shi nan gidan kowa zamanin kowa a garin kowa akwai yanda kuma ya sufanta mana shi haka kullum yake daɗa gaskata yana cewa kullum sabon yake zama da mun jiro zan kullum sababbi ne ma'anar wannan a wajen malamai mu haƙiƙai wanzuwar mutuzar shugaba sallallahu alaihi wasallama muddin duniya tana wanzar jiya to ya zama Allah ya wanzar da mu'jizar ta sayyidina Rasulullahi kowa zai iya zuwa ya ganta zai iya zuwa ya riske ta za a kuma ta gaji da shi ku ga yadda musulunci yake da bakiyar nan tun daga wancan zaman da Allah ya saka shi har zuwa yau ya zuwa yau babu wani guntun shakki da ya zo da wata warka warka wacce zai zo ya azurta mana ita da kwakwara har zuwa yau ɗin dukkan tiran da Allah ya fesa a bayan ƙasa a wannan lokacin duk shakkiyancin da da duk shagantakar tasu wannan ƙalubalen dai da Allah ya fatu bi tsoraci min mislihi yana nan har yau ba wanda kuma ya iya ture wannan su ko sauran mujizozin rago da sauran annabawa ɗan uwan ki Allah sallallahu alaihi wasallama sun tafi a lokacin da annabawa suka tafi da abin suka tafi annabi Isa ya tafi da mujizozinsa annabi Musa ya tafi da nasu mujizozin kowane annabi da mujizozinsa ya tafi a bayansa sai dai a yi hira sai dai a yi tarihi sai dai a bayar da labari ai kuwa annabawa ne ya taɓa yin abu kaza ya taɓa yin ai kuwa annabawa ne ya taɓa yin abu kaza ya taɓa yin abu kaza mu ko ummatin Muhammadu za mu bayar da tarihin mu ma za mu bayar da labarin ai annabawa mu ya taɓa yin kaza ya taɓa yin kaza amma an bar mana abin da za mu nuna mu ce kuma ga abu kaza ga shi har yau Al-Qur'ani mafi ban ji'a kuma Al-Qur'anin ta kowace fuska ta jiya ta harshe ya gajiya ta hadda ya gajiya ta ilimi ya gajiya ta irin kyawawan makarim da mahasin shiyamu al-qiyamul akhlaqiyya ya gajiya a kuma ya gajiya ba tarihi ya gajiya a lokacin da Bible ban san iya maganganun da ayo tarihi ya gano ƙarya ne ba a tasu ne ya ce ko Old Testament ko New Testament ayo yayin da suke ciki suna da yawa abubuwan da tarihi ya ƙaryata a cikin su suna da yawa abubuwan da su kansu littattafan da kansu suka ƙaryata suna da yawa saboda irin karo da aka sassawa a ciki abin da ya karo da science a yau cikin littattafan ya yi yawa in ka ɗauko zancen wato shekarun duniya ta yi a shekara jiya ko shekara ce na ce da ta zuci da na shekara zancen shekarun duniya a wajen malamci ana iya ta abin da zai gada shekara biyu da yawa an ka komo cikin attaura abin da attaura take a Old Testament magana kake daga farkon duniya har zuwa yanzu ba a kai shekara ta buku ba ina in tara ba ba kai irin bayanin da Old Testament ne na farkon duniya amma yau ga science ya zo yana cewa ba zancen dubunne ake magana ba ba zancen dubunne ake ba ba zancen ɗaukuwar miliyoyi ake ba yana cewa da halittar duniya
yau ana magana in za ka rasa ba sai dai ka fara lissafi daga shekara biliyan biyu. Ina labarin bayan wanda dubu goma ba shi a wajen sabon lokaci. To kaga yanzu za ka samu wani alƙur'ani? Alƙur'ani bai fito ya ƙayyade shekarun da Allah ya ciki ba. Kamar da bai fito ya haɗe ya ƙayyade shekarun da duniya za ta ciki. Amma Ubangiji ya yi gashe ko binne-binne a cikin Alƙur'ani. Ya yi maganganu ya wuce in masu fahimtar sun zo a ganar da su. Idan waɗanda suka fi cancanta suka fi kamata da su gane me yake nufi sun zo sai ya ganar da su. Mu kanmu na wannan zamani yanzu gashi ana ganar da mu daga cikin abin da Allah ya hukunta su. Wata aya da na sha jawo ko ita a makarantar nan ne mu ta aliki a kanta. Anna samawati wa ardha ayatun fa fatakna bihi wa ja'alna min al-ma'i kullu shay'in. Wannan aya ita ce ta ga magana da yanda Allah ya ci. Asalin halitta. Anna samawati wa ardha kanat rattqan fa fatakna bihi wa ja'alna min al-ma'i kullu shay'in. La yu'minu ba wa ba wa jini. In suna zancen wannan ayi ba zancen wannan duniya aka ta kai ayar mai rayu guda ba a cikin kawo. Ba duniyar da muke ciki ba, solar system ma da muke ciki ai bai isa lissa. Ba solar system ba, galaxy da muke ciki ma bai isa lissa. Daga in suna maka wannan magana suna magana wato ala ƙalli ana maka magana wato almajmu ash-shamsiyya. Ba ya shi ƙwallon nuna shi almajmu ash-shamsiyya. Daga nan kuma su faɗi da maka su tafi kan galaxy, daga nan kuma su tafi kan universe gaba ɗaya. Irin duniyoyi da taurari da suke kewaye suke ɗauki da rana wanda za ta tafi. Allah ya gefe ta zai kamar Ka'aba da duniyar dukkan da wasu duniyoyin duk ɗauki suke gare ta. To wannan jimlar da ita ranar da waɗannan masu ɗauki da wata shi ke kira solar system. An yi zama shi wasu. Waɗancan mutuyoyi na raguwar annaba da suka baci makin Allah ba wanda ya gansu sai wanda ya halarci zamanin aka yi ta a gabansa. Amma mu yanzu in ma baka ga ɗuɗɗugowar ruwa da tsakankanin ya tsuma a kan Allah, in ma baka ga muzizar kecewar wata, in ma baka ga muzizar raya matattu ba, in ma baka ga muzizar ƙwallo reshe a mayar da shi kan sakalin da ya jini na shi ke ba. In baka ji maganar da tsukon kwani suka yi ba, ko maganar da gunjin da fitaccen da biyu ba, ko gaisuwa da bishiyoyi da kowar mutu suke wa manzon Allah ba, duk in baka ga wannan ba baka ji ba, to ga alƙur'ani ne. Allah ya biya buƙata. Amin. Ita ko mu'jizar Al-Qur'ani tunda zamanin sayyidina Rasulullah kowane zamanin zai iya tsaya a kanta, zai ganta, zai taɓa ta, zai ji ta tsara bayan tsara. Gashi har abin ya zo ga gare mu. Zamani bayan zamani, ƙarni bayan ƙarni. Irin salon ne na Allah. Hauce ta asali tsara. Maimakon a larabci a ce ƙarni. Ƙarni a Hausa shi ake kira tsara. Tsara bayan tsara wato ƙarnin bayan ƙarni. Jam'i kuma tsare ku. Na'am.
tsara tsara don kashi gwamnati. To shi kalli ne da ake kusurwa da tsara da shekara ɗari. Shekara ɗari ce ta ce karbe. Za ka ga mujizar Al-Qur'ani da Allah ya ba shi gaba sallallahu alaihi wasallam a kowane zamanin Allah ya kawo ganin idanka ba labari har zuwa tashin kiyama. Akwai bayani mai tsayi a cikin ma'anar da kuma sharhin wannan hadisi da shi gaba sallallahu alaihi wasallam, amma wannan kalin labarai da kuka kawo a nan jiya a kai su ne takardu bayanan inda hadisi ya sara. Hakika mun shi kuɗe bayani a cikin irin wannan. Wafi ma zukira fi da kuma abin da aka ambata a cikin wannan hadisi da ya ƙunshi waɗannan ma'ajiz. A ƙarshen babu ma'ajiz na sayyidina Rasulullah. Ko kuma in ka ga dama ka ce basannan ƙaula fi wato a cikin mu'jizar Al-Qur'ani da kuma abinda aka ambata akan mu'ajizun Al-Qur'ani, to mun kawo bayanin su a ƙarshen inda muka bayanin mu'ajizun na sayyidina Rasulullah da mu'jizar Al-Qur'ani aka cika sa bayanin mu'ajizun na sayyidina Rasulullah a wannan littafi na kitabu. Wa an Ali radiyallahu anhu Allah ya tuba sayyidina Ali, Allah kare ya dagare shi daga irin abin da Allah ya kebanci sayyidina Rasulullahi da shi ya fifita shi gurgushin sauran annaba da manzanni. Kowane annabi daga annabawan Allah Ubangiji yakan girmama su ya karrama su a albarkacinsu da arzikinsu, kuma ya karrama wasu zaɓaɓɓu daga al'ummarsu ya zaɓa musu zaɓaɓɓu mutum bakwai zama su ne na hannun dama masu taimakawa su masu agaza musu a kan yadda saƙon Allah. To Allah yakan zaɓa ko da annabi zaɓa ko har bako ya bayan musu da su abokan shawara kuma abokan ƙud da ƙud da za su dinga ɗebe musu ko kewa daga al'ummata su. Sayyidina Ali ya ce annabin mu kuwa sallallahu ta'ala alaihi wa sallama shi saboda annabi ba kamar sauran yake ba, a lokacin da Allah ya ba wa sauran annabawa bakwai bakwai shi kuma sallallahu ya ba shi goma sha uku zaɓaɓɓu goma sha uku daga cikin al'ummata. Sayyidina Abubakar yana daga cikinsu da kuma sayyidina Umar haka ibn Mas'ud amma ɗan yasu yana daga cikinsu. Akwai riwaya wacce take cikakkiya wacce ana shi kufaji ya kawata yake faɗa wahum su ne Hamzatu sayyidina Hamza wa Ja'faru sayyidina Ja'faru at-Tayyar wa Ali da sayyidina Ali ibn Abi Talib wa Hasan da sayyidina Hasan wa Husain da sayyidina Husain wa Abu Bakr da sayyidina Abu Bakr wa Umar da sayyidina Umar wa Usman da sayyidina Usman wa Abdullah ibn Mas'ud da Abdullah ibn Mas'ud wa Abu Dharr da sayyidina Abu Dharr al-Ghifari wa Al-Qadad da sayyidina Al-Qadad wa Hudhayfa da sayyidina Hudhayfa ibn Yaman wa Ammar da sayyidina Ammar ibn Yasir wa Salman da sayyidina Salman al-Farisi. Allahu Akbar. A wata riwayar kuma wa Bilalun akwai mutum guda da babu a cikin wancan jeye a maimakonsa aka kawo sayyidina Bilalun al-Habashi. Mu wanda littafi mana da ni Allah ya yi hawa Bilalun shi da ake ba mu ne rundunar sayyidina Bilalun mu ne jinsin Bilalun mu ne dangin Bilalun shi ne ainihin jin shi ke fara yana faɗa yana cewa abin da yake bara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in manzon Allah ya masa ya ce ai duk Hausawa ma mun ɗauka kan wannan addini ya saka musu in akun Salman da Tuku ka ne ce ka hawa su fi na sai to
shi yana roƙon ya zama salmanin irin yadda aka yi salmanin aka ce salmanin na ahlul bait shi yana so ya ji manzon Allah ya ce masa nasirun na ahlul bait alhamdulillah babu da can babu akan wani kuma gashi muna ga kadama sidiki in gaye na gaskiya sai na gaba a rundunar ta sidna rasulullah sallallahu alaihi a tunda bilal ya zama cikin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wadannan zababban na manzon Allah to ai Hausa ba sun shiga ciki Allah ya biya buƙata amin sallallahu alaihi wasallam kada salwani ya shigar da farisa duk dokokar da Allah ya dauka salwani da yata da ba shi ake salwani da farisa na'am to kada ya daga kan dukkan bahaushe irin yadda sayyidina bilal ya daga kan dukkan bahaushe na'am dukkan dan afirka bakar fata bahaushe ne dan afirka ne bakar fata dan uwanmu dan kasar haushe dan isofiya kasar da dawo ne malaman tare suke cewa nan ne tushen kasar daga can muke mu da kasar bilal da kasar hijira ta farko kasar musulunci ta farko kasar najashi kasar da ta bibice ragowar kasashe in banda maka da madina to haushe tana da darajar da in banda maka da madina babu ta kasar na'am amma bayan maka da Madina babu wata kasa da aka kawo a wannan zaman Allah a cikin da suke sa'a Allahu akbar mu a nan Amurka mu surkai ne na manzo Allah Allahu akbar saboda yan Amurka mun yi wani cin a wannan manzo Allah sai na Najashi sarkin Habasha shi ya zama wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka daura auren mai Allah sallallahu alaihi wasallam a kasar Habasha kuma ɗan Habasha a hannun Najashi muka bayar da sadaki na auren manzon Allah kuma a duk auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya babu wata uwar mu'mini da ta rabu da sadaki mafi tsada daga irin sadakin da ɗan Afirka suka yi millakin manzon Allah alhamdulillah Allah mun gode maka sallallahu alaihi wasallam ya fada Allahu ta'ala sallallahu alaihi wasallam hakika ubangiji ya tsare rundunar biwaye gabar birnin makka amma ubangiji ya sallata manzansa da rundunarsa akan ta dan haka birnin makka birni ne wanda Allah ya haramta shi a bisa dukkan kowa ba wanda Allah ya taba haramta shi sai sayyidina rasulullah haka sayyidina rasulullah ya ce to da kai da shi ke da alluki ko babu wani da Allah zai saki haramta masa birnin makka duk wanda ya keta albarkar birnin makka ya ce tare shi da ya shiga masa da yaki a bayana to ya keta iyaka Allah ya keta albarka zai kuma gaba da Allah wa in lamarin da ya sa'a ta bunna ma ki Allah ce kai ni ma na rana wani lokaci daga yanayin rana a shi aka halatta ba gaba ɗayan kwana aka halatta mun maka a cikin rana guda wani yanki ne lokaci a ciki shi aka halatta أروتو سيدنا عباد الأنصاري يتو سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يتي صلى الله عليه وسلم يلا تيوا إني عبد الله يخاطب النبيين ميني بقوم باو الله نفر كوكيل أوجان هلتا دقوم وجان درجة دمسعي دقو سنج باو اندي بقوا جرم أوجان الله ba wanda ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah ba wanda shi Allah ya fara halitta ka fi halitta kuma kuma ce ba wanda daga shi Allah ya halitta kowa da sauran bayi shi ne uban bayi ne da gare shi aka halitta shi Allah ya biya bukata ina kan wannan matsayi ni ne Abdullahi ni ne Fatimu da Bikina a wajen Allah haka nake
a lokacin annabi adam ma ba a ma gama kammala halittarsa ba an fara shi ne cikin yunkunsa a faɗi kore ba a busa masa ba to ina fatan mu tafi ne da cikin wasa Maji Allah yana magana cewa wato sun tambaye shi ne ya Rasulullahi ba mu labari da wannan mafarin nan ba shi ne sai Rasulullahi ya shiga yin musu ba mafarin nan ba ne muke faɗa wato kuma an san da ne da faɗa ina da ta'awwura iri iri a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala na yi yayi iri iri na yi zango iri iri na yi zamani iri iri na yi zamani tun a lokacin da annabi adam yana da kwafi a cikin yunku ba a musu ba sai kuma ni ne wannan addu'a da annabi ibrahim ya roki Allah Allah ya masa alƙawarin amsuwar addu'a sai a kaina Allah ya amsa wannan addu'a ta annabi ibrahim ربنا اغفر لنا رسولا منه يتلو عليهم اياتك ني ني wannan albishara da annabi isa dan maryam yazo da ita wacce Allah yake faɗa wa mun qulu bashir bi rasuli yati min ba'di ismu muhammad wa alina qasir wannan bishara tana nan har zuwa yau din tare da jikice-jikice da suke a cikin Bible ta da duk sauye-sauye da kankare-kankare da waskace-waskace da aka yi game da albisharorin da Bible ya kunsa game da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma wannan albishara ta annabi Isa saboda Allah ya tabbatar da gaskiya a Qur'ani tana nan har yanzu ba ta kankaro ba wacce suka kankare din san kankare amma Allah ya wanzar da wannan umu bashiran bi rasulin ya min ba'di ismuhu ahmad yana nan saboda har yau akwai bishara da iliya a cikin bible iliya iliya kuwa arabina jummal wanda su bazan isra'ila suna amfani adadin sura iliya shi ne ayyana adadin ahmad am sunna ba na'am am sunna ba min arba'in min ahadku na'am aransi na'am bai takwas ga ha'i takwas ga ni ga dani hudu to ga alif ta ahmad 53 to shi ma iliya ko ka dauko shi abinda zai baka kenan 53 alif daya ya goma muna da shi ga lani 30 muna da abin da daya ga ya 50 da ya ga wannan alifi daya ce 52 ga hamza ta u 53 Ahmad 53 Iliya 53 da kan sun san wata da san wata Allah wa qulun qulun ba Allah khairul makiri ba duk inda sunan Muhammad ne ko Ahmad sun san kan kai wato sai ce Iliya take Iliya yana tafi sai suka bar Iliya Iliya shine Ahmad sai ku ba da Iliya ko da Ahmad sallallahu alaihi wasallam Allah ya buƙata a ni shukr kun mutu ta Allah ya kare da gare su ya faɗa Allahu Akbar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala alihi wasallam ubangi tabaraka ta'ala ya bi sallallahu alaihi wasallam a musa lindinat take sama wato tunda kan malaikuwa kan annabawan da Allah ya kantsama amsalatu sallam Hussein na Rasulullahi ba na ƙasa kurin yake shugabanta ba shine shugaban na ƙasa shine shugaban na sama Allah ya fitar da kallon dinan da take zaune a masarautar Allah na sama da annabawa da malaiku wa ala anbiya sallallahu alaihi haka nan Allah ya fitar da bisa sauran daukacin annabawa da suke raye
anan duniya da ku shine shugaban kasa shine shugaban sama ba ma saman ba da kasa shine shugaban kauni ba an arshi shine shugaban sama kursi shine shugaban sama barshi shine shugaban sama sara shine shugaban sama mata ta sara shine shugaban sama saboda dukkan su alamu ne alamu ne ya gami gaba ɗaya duk abin da ba Allah ba alamu ne alamu ne kuwa dukkan su karkashin sirrin su ma su da Allah rahmatu amin alamu kace to ta yaya zamu gane fifikon shugaba a masa su mazauna sama musamman wanda ya fi قال إن الله تعالى قال لأهل السماء ai ubangiji ya ce da mala'iku da suke zaune a sama yayi musu kashedi ga abin da Allah ya ce da su Allah ka ji ayin da Allah yake mala kunar kociya duk wanda kuskura yayi da Allah taka a cikin ko kokarsa ko gawaninsa ubangiji ya ce sai ya baka kashedi da wa Allah yake da mala'iku kaga yana ce musu ba su wuce din sun saba masa ya azabtar da su wannan shine matsayin mala'iku ta Allah ya dai ba su tsarkaka ya ba su tsabtata amma yayi musu kashe din cewa akul kuka kuskura kuka yi da Allah ta ga kanku ko ga wani ubangiji ce kuma a jannan ne sa mala'iku Allah ya yi shi ka shugaba sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce masa sai aka ba shi garanti sai aka ba shi ce masa komai ma ya ka gama kai ka je ka dinga nan kai ne ka dai bawan da Allah ya damu ce ba zai taba azabta ka ba zai taba tajin ka dare ki komai kai masa ba ku ba gani ba shine Allah yake cewa inna ta'ala laka ta'ala Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu 'alayka wa yahdiku siratan mustaqima aziza a lokacin da mala'iku aka yi musu kashedi aka yi musu jan kunne aka ce kasu kuskura sai da Allah in suka kuma ga abin da zai musu shi ko sai aka ce ya rasulullahi an gafarta maka duk abin da za ka yi da yanzu da nan gaba ba a neman ka da komai da kai ba ku yi Allah ne komai kai a wajen Allah ba ne amma ba da yanzu an ce za su iya yin laifi su ma an san saki layi sun yi abin da Allah ya ce kar su yi to su yi ne amma shi an ce in ma yi abin da aka ce kar a yi bai ne an yage masa an gafarta masa ba a neman sa da komai Allah ya biya bukata amin ka shi gurbin mutane aka ce to ta yaya zamu gane ko bi bi ko su akan sauran annabawa ya ji an gudu ji tabaraka ta'ala ya faɗa hakkin annabawa yana cewa ba wani manzo da muka aiko zuwa wata jama'a sai da yaran irin jama'ar tasa wato kenan sai sai tasa zuwa ga mutane su tunda har Allah ya ce dukkan manzanni kowane manzo ana aiko shi ne da irin yaran al'ummarsa da irin yaran jama'arsa to ashe zuwa al'ummar da kowa ashe da yare guda ake aiko shi zuwa ga al'ummar da kaga annabi Isa annabi Musa Isra'ila annabi Musa annabi Musa Isra'ila da kaga mu daga abun mamaki mutane da dama a bayan duniya sun fara sun ga sun yi alƙai suna kristanci amma a tutar babu za su tare da Allah kristanci ga kuma da ba ta Bani Isra'ila ba addini ne wanda Allah ya ce shi duk wanda ba Bani Isra'ila ba ya ba Annabi Isa ba ce ne duk wanda ya yahudanci ba Annabi Musa ba Bani Isra'ila ba ya zaran butu ba ce ne to wanda aka aiko shi ga kowa da kowa sai da su sallallahu alaihi wasallam
kila amsar da abada aka ce shi musulman Allah sai Allah ke cewa wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashira da ba haushe kake an aiko shi gare ki ba kula ta ni kake an aiko shi gare ki bayane kake an aiko shi gare ka babarbare kake an aiko shi gare ka balarabe kake an aiko shi gare ka bature kake an aiko shi gare ka kai imma aljanna kai an aiko shi subhanallahi sallallahu alaihi wasallam dan ka shi gurbati amma sauran annaba kowa ga kabila guda ake ga jama'a guda ake na qala muhammad ma asallaka illa tawallasi da ka muna kira ga dukkan wani inda yake addini ba addini musulunci ba ya maza ya komo kan nan saboda yin wani addini ba wannan addini da Allah ya fi annabi Muhammad da shi a bayan kasa shiga sharadin ba shi mutum ya kai kansa inda ba ga wuce shi ga yaso ne duk wani addini da za ka yi ba wannan addini na Muhammadanci musulunci muhammadiya zalla ba to kana yin ga yaso ne ba ga wuce shi saboda kai ba ga wuce shi ba a halin kitabu ne wanda suka kara suka yi ba za su tafi tambaya yake tunda waɗannan su baƙaƙe da suke kamar baƙaƙen kiristoci suna kiristoci suna gina da kansu su da waɗannan isa a halin su babban isra'ila ya sauran hukunce-hukuncen da shari'a ta zo da su na ahlul kitab za su aiki a kansu ko ba za su yi wace za su saboda ai wani babi ne na rahama Allah ya buɗe wa bayansa wani babi ne na rufusa Allah ya buɗe wa bayansa wanda bai kamata a kulle shi in ka je wannan ƙeƙe-ƙeƙen wannan bindigigin to ba baƙaƙen kiristoci kuma za ka sauke waɗannan kwace-kwace da ahlul kitab gaba da su ba hatta da wani isra'ila sai ka sauke gaba da su saboda bani isra'ila da Allah yake kira ahlul kitab a asalin ahlul kitab da Allah yake kira ahlul kitab suna wannan zamanin hatta da wani isra'ila da wannan zamanin a kan irin abin da waɗancan ahlul kitab suke kai a kansa suke ai addini da baya sauyawa sai musulunci amma da yahudanci da kiristanci ai kullum sauyawa suke da haka yanzu bible kullum haɗuwa ake ana editing ɗinsa haɗuwa ake bayan shekara 20 bayan shekara 30-50 haɗuwa manyan wani yanzu da bai zama kiristoci suke da fito da sabon edition shi editing su fito da sabon edition haka yanzu in za ka ɗauko ƙofofin bible ba musulmi na bible yanzu za ka ɗauko musulmi bible ta shekara 100 in za ka ɗauko kara sabuwa in ka ga sabuwa sai ka fi da ta da ta da to ko mun kuma ai duk ba sai ba su koki da ga barka da cikin ba amanan min al-awali ya khayra zulli sa'iya qadimi wa ajina nasiyani ya alayhi wa salli ala